ki taimaka mana da sadaka don Allah za mu sai abinci. Kin dame ni a taimaka da sadaka. Ku kaɗai ne ba ku ci abinci ba? Ni ba abin da na ci tun safe da na fito, tunda na zo game nake a waya. Duk macen da ta ce jikinta za ta siyar ta samu kuɗi, to kuwa haka jikin zai ƙare ya batta bata tsinana wa kanta komai ba. Lalle shedan da jama'arsa sun samu daurin gindi. Kawai dai ka ce min ka kullo zaka tafi neman matarka, shi yasa zaka fake da ofis saboda an san ofis wuri ne na nema. Cincirin da wasu taron mutanen banza sun tankaɗe sun fito da iskar mabiya shedan suna gudanar da karuwancinsu cikin wata sabuwar siga kamar haka mai taken Ona Gari 2020. Wajen nan mun shirya shi ne don a zubar da galan ba adadi. Haka akwai babban mawaƙi da muka gayyato wajen nan da zai kaɗa mana musakatan wala a wajen nan. A ba kome kaya a ba su haƙƙin su ba wai a bar kaya cikin kaya ba. Mata an jera bit ɗin ya ƙare na ƙara baitota na jera mata na rawa kuma mun tara Abdul Zifa na garin Kedi da abokai na duka mun gane waƙar mun yi daidai ne gayuwin dai kun gane taka rawa kuma an fara. So nake duk wata shedaniya da kika sani a garin nan ya kasance tana tare da ni. Kin taɓa yin kisa? Allah bai ban taɓa yi ba. Ba za ki mun magana ba, mutum ne kika kashe. Mutum ɗaya ne kawai. Ni ma Allah zai saka mini domin in na shirya abin alheri ke ko sai ki rika. Usaini Ali Media Production su suka yi zafarinsa da tallafin ɗaukar nauyin shirin Hamza Tijjani Sharfaɗi. Ona Gari 2020. Saboda haka ne yasa nake so a canza sunana Mariya Gama Gari na kuma Ona Gari. Kuna saurara kuwa ko? Wani bashi na 500. 500 ko? Ko da rasu ba. Me yake cikin al'amarin wannan kuce da ake yawan? An da kitoji an kwaciwo aman gwazarma sun sane waya sun doke sun buge sun yi awon gaba da mota. Suwaye haka? Allah menene sunan ki ne? Gillo. Gillo wannan suna ne wannan? Ga gillo a cikin jaka, bari in ɗauko maka gillo ka gani a jaka. Ya zamba da ƙarya ya gudanar da ƙarya cikin fasaha mai tsatsefe shirin da tacewarsa AU Usman masirin shirin shiryawar Mustapha Yalo. Mu bige mutum ko wani abu mu kwace kuɗinsa mu ƙara gaba mu je mu harkar da yake gaban mu ba tare da mun kashe shi ba. Wannan ne sauki ne sa a ranki kamar an yi an gama. Sun yamutsa hazan garin sun tashi hankalin kowa cikin wata sabuwar sigar karuwanci su wane ne? Bari dan shiga toilet ne sai. Kalle shi shirin sunansa Ona Gari 2020. Oh, damin ke mata aure ce? Ba da umarnin shirin Usaini Ali Muhammad. Ona Gari 2020. Ona Gari 2020.